labaru da dumudumansu, labarun gida da na ketare. APC a jihar Gombe in dai za ta sake tsaye da ɗan takara har ɗan Gombe zai sake zaɓanta. Irin azabar da muka sha a hannun wannan gwamnatin. Dambarwar siyasar Najeriya. Kamar yadda a 2015 a arewacin Najeriya ko kuma a Najeriya aka rasa wanda zai iya tafiya ya je ya ce yana tallata Jonathan. Sahihan labarun wasanni. Cristiano Ronaldo ya ci gaba da kafa tarihi a fage na ƙwallon ƙafa, inda yanzu ya zama ɗan wasa ɗaya tilo ko kuma ce ɗan wasa na farko da ya fara zira ƙwallaye a ragar ƙungiyoyi daban-daban har guda 200. Bashin baki kan lamuran yau. To idan dala ta tafi 2,800 kaga shinkafa sai ta tafi 200 da wani abu. To ina talakan ƙasa zai sa kansa. Ba da damar faɗin albarkacin baki bisa dokar ƙasa sai kafar watsa labarai ta YIB Hausa. Kasance da YIB Hausa a koda yaushe. Sanin halin da duniya ke ciki.